babu tambar shi a sa waliyai a nasa haɓar shi irin cike wura amana a zakari ma kai da mara gida a zakari ma kai da mara gida umu habiba hasken dukkan duniya a sa da ɗanta shehu tijjaniya da shafaki kuruwa shehu tijjaniya da shafaki kuruwa hadarin sama wala ya ganda ka hadarin sama wala ya ganda ka hadarin sama wala ya ganda ka a ya duniya wala ya dauke ka bara ma gausi iban da daukar ka gida da daji ba da lokaci ba a ya shehu a kula da mu a ya baye a kula da Allah da shi ana ta nuna mu ga yan baira ana ta kyarar mu akan kashe mu ba wallahi tun da ƙarfi na zo ka barama tun da ƙarfi na zo ka barama na gane daidai hakikalin rama ashe kai ne shehu barama ashe ai ne shehu barama a kira da mu a ƙara tubawa kowa ya kanka wallahi ya tsira kowa ya kanka wallahi ya tsira koko ya soka wallahi ya gagara a can da zai je cikin ka zai shura almajiran kasu za su bayyana idan mun wuce ana ta nuna mu ga yan faira ana ta tarar mu akan kashe mu ba mu waina tun da ƙarfi na so ka barama na gane ne hakikalin rama ashe kai ne shehu barama a kula da mu a kare dubawa kowa ya kanka barama ya tsira kowa ya kanka barama ya tsira koko ya soka wallahi ya gagara a can da zai ce cikin ta zai shura almajiran kasu za su bai kowa a yau saduwa da annabin Allah a yau saduwa da annabin Allah a gargace kafin cikin jama'a wahala a samu
zanzar ƙaunar Rasulallah kowace kofa an daina buɗewa sai kaka. Ce kafin cikin ta ba wahala a samu tsantsan kaunar Rasulallah kowace kofa an daina buɗe sai taka. Na bayyanar ka ana cikin kwanike ruhi na rufe ana cikin kwanci na sai ta kawai arziki hanci wallahi na ka ba shi da amadin yaruwa na san kana ci da amadin yaruwa na gaji ku da shi da Hausawa domin balara mace da dan baiwa a kula da kura kana turawa san ka yi mana rana barama ne san ka yi mana rana shehu ya yi mana rana barama ne san ka yi mana rana shehu ya yi mana rana barama ne san ka yi mana rana. La ilaha illallah da kai da ke farawa Muhammadu Rasulullah da kai da ke farewa Shehu Tijjani da kai da ke zama hutawa ta wuce mai sanka inuwar shanawa Fatima Assara ba mai kitan lafiyawa Fatima Assara ba mai cikin fasiyawa na tuna ke karshe ba mutum wani kowa kowa yana da umarsa ban bugan su kowa kowa yana da umarsa ban bugan su kowa rijiya ba nuna kare da ke bayarwa ka bayyanar maraba masu yi da ba da ɗagawa aji shewa annabu ne ya nisa annabu ne ya bani mazara ya bani magana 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 wallahi Husaina da ya bani magana wallahi Husaina da ya bani magana Fatima ba asuba ya bani magana Sajida alawiya ya bani magana abaiti ya isiya ya bani magana ya bani magana wace makamin nana ya bani magana Fatima ki taimaka min nana ya bani magana jama'a ka sami ni nana ya bani magana ki tausaya mini nana ya bani magana aban wadata nana ya bani magana aban sitira nana ya bani magana aban sitira nana ya bani magana aban kamala nana ya bani magana ki wacce mala nana ya bani magana aya yau da kai na gobe ma jiki ya bani magana wani aiki da wanda ke take mai nauyi ya bani magana bani kama kuma da yan gida mai sarki ya bani magana bani ma kenan sautace ayi sadauki ya bani magana ai bana dan zilan salatu mai galli ya bani magana wanda sai san da farin ciki wurin da kelele ya bani magana dan salatin Allah ka sa idan mu ya kalli ya bani magana barci da fuskar dan da ke cikin kawaki ya bani magana salatin Allah na sada bin hanaye na sahabbai har auliya na su baye wanda su sun bayar da kansu mun shi jiyayye ba su tsoro ko za a sa su su a afirki shehu cinta da madar ka shehu na kurmi ne
kai ilawu ya bani da kai da ke asibani kai su ma dole da yi gare ka alkailani shehu barhama gausu turi da masauki a yaji kunda har da yanzu kai ne baba a yaji kunda har da yanzu kai ne baba tun da shehu kana nan ba san yi wani ba ɗan kabiru na garen yane ba ba waiwai ba ɗan kabiru na garen yane ba ba waiwai ba kare nisa ga masu sharrin baki wai ina na ta an ce misanki ya shiga kunci kun kuke da sarauta zara bakar da gadauci na ta adamu ma nan gidan yake kana ci wa inda ka dubu miliyan ga masu sharrin baki wa inda ka dubu miliyan ga masu kaidin baki a taimaka mini nana a aga sani ni nana madogara barhama la ilaha illallah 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 la ilaha illallah shehu abubuwa ya mara su ne maulana
shehu shintini ana zube maulana dan kauran asha ana zube maulana dan sani da koro ana zube maulana dan shehu da babba ana zube maulana iya ana zube maulana ana zube ya ana zube maulana ana zube ila ila ana zube maulana ana zube ila kamar ana zube maulana ana zube ila shija ana zube maulana ana zube ila ila ana zube maulana shehu tijani kai nake yabo dawo zamanin shehu tijani kai nake yabo dawo zamanin shehu tijani kai nake yabo dawo zamanin shehu tijani dawo zamanin shehu tijani kai nake yabo ina gidan zamanin tijani kai nake yabo ina shiga zamanin tijani kai nake yabo a taimake mu ba da tijani kai nake yabo a agace mu ba da tijani kai nake yabo ban iya ba ba da tijani kai nake yabo ban sani ba ba da tijani kai nake yabo rabo samani shehu tijani dawo zamani shehu tijani kai nake yabo Allah na kuma da tijani kai nake yabo Allah na kuma da tijani kai nake yabo tijani na shehu tijani kai nake yabo daga wusin samani tijani da kai ka sha yabo dawo zamani shehu tijani kai nake yabo sai mutida alhumani kai nake yabo sirri yuda tun samani kai nake yabo sauda adila salihan haka asuwa kalita kukule yabo dawo zamani shehu tijani kai nake yabo ahmadu yarwa yayi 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 wallahi mutuwi yayi ahmadu yarwa yayi wallahi yarwa yayi ahmadu yarwa yayi dan aliyu ce sadauki ahmadu yarwa yayi sa maza halwa manaki shi sa maza halwa manaki sadiya ci kan ma'aiki sadiya sirrin ma'aiki shi ne ta faɗin kubana shi ne ta dabon kubana shi ne karfin kubana shi ne ƙarshe da yayi shi ya masan kutu yayi na ina illallah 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 la ilaha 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 illallah muhammadun maulana la ilaha illallah muhammadun maulana la ilaha illallah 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 la ilaha zikri la ilaha illallah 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 la ilaha muhammadun maulana la ilaha illallah muhammadun maulana
سبحانه يعبد ما يوده وليس للعبد سواه وده يتسلت إنك مقلوب وللأمور الكثير مسبوق مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا نسيري يا نسيري يا نسيري نسيري يا نسيري يا نسيري أقرأت إنك القدير أديني يا إنك القريب ولا يقول غير ما تريد أدينك بين غيبة على القريب وكيف تنزل له وذلك لتنتقم من العدوين وقسم إنه يعيد أتبكي من أثاره يدادا فقد بقى ومن من الهدايا أبوك قال وقل عليه قد رسول الله لديه وتبدي سدي وتهدي خيرا وتصل رسول الغيرا لمن جديد مرجع وسندا إذا بني أمر أوتي سمدا أساءنا نسر قديما لدكتي كل الإله والأمر هذا مغفي متيني يا متيني يا متيني لكسرت حيث ما أقول أكسر بين النار عن بقيقة لن يكون عيشة حبيبا لا يرمنا على ولا جاء ولا لا يرمنا على ولا جاء ولا حول ولا قوة إلا حول ولا وكيلي يا وكيلي يا وكيلي أنت الذي تسمع ما أقول كل الذي ندمت من تعاتب وإنما أخذت لم تعاتب ينادي بالمهيل له عثرا وهو الذي كان ونسرا الذي مسليا على المختار وآله وصحبه الأبرار ومن يحبني ومن يراني ومن يحبني ومن يراني بجنة الخلد إلى بوتان إذ أنني كلمة التجاري إذ أنني كلمة التجاري موهبة لسيد الأدنان وشفني أعمالا وأسمع بكيس لم ينفتى ويسمع مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا وأين برهام وما برهام وأين برهام وما برهام متى بدر وقلت لا إله إلا الله وقلت لا إله إلا الله مولانا إله مولانا سأل الذي كنا وقام
بشيرتي يا أمة من المزاري نسيب كل اللبس وعسل بوسمي مجرور ربنا السماء محمد بيرتوي الفتوحات زيني محمد بيرتوي الفتوحات زيني وقاتل المسلم الرسل كاتب مقدما بجينا لكل الأنبياء مكانهم بإذن الله لا توكل والسماء رسولي من المولى وآدم وابشر ويبقى رسول من المولى وآدم وابشر ويبقى رسول دائما ومعزما أنا شاهده كثيرا للحق وله إذا ما أتانا قاسما ومبسما أواهب رب العرش محمد ورحمته يجيب فأكرما بشير نصير مرسل ورحمته جواد كريم ماجد غفور وقف عليه